Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina muku maraba a wannan tasha tamu ta gona ta YouTube. Karkashin gona ta Integrated Services da ke Kinkinau wurin Musabaka Kaduna, wanda a nan ne demonstration center mu yake. Yau zan yi magana akan abubuwa guda 5 da ya kamata wanda yake so ya shiga harkar noma da kiwo don riba a zamanance ya sani. Bayan nan kuma a ƙarshe zan yi bayani ga masu tambayoyi akan group ɗinmu na WhatsApp mai suna gona ta, wanda wannan group ne na gaba ɗaya, sai kuma ɗayan group na training wanda yake da suna urban farming, wanda ake registration ga duk wanda yake bukata. Zai yi registration naira 2000. Za mu fara training akan abin da ya shafi yadda ake shuka a cikin gida, wanda kuma duk wata za mu dinga training akan abubuwa daban-daban. Mutum in ya shiga wannan ɗayan group ɗin na urban farming zai dinga biyan 200 ne kawai duk wata, zai samu access ga dukkan kwasa-kwasan da za mu dinga yi online. Ga wanda kuma suke garin Kaduna za su iya zuwa su same mu kamar inda muka faɗa a bidiyon baya, ran Juma'a da ranar Lahadi tun daga ƙarfe 10, 11 har zuwa 12:30 insha Allahu. Waɗannan abubuwa guda 5 ɗin su ne kamar haka. Yana da muhimmanci ka san su ko ki san su kafin ki sa dukiyarki ko ka sa dukiyarka a harkar noma da kiwo. Abu na farko shine jari. Idan na ce jari ina nufin jari na capital, na kuɗi da kuma jari na ilimi. Kuɗi yana da matuƙar muhimmanci a fara kiwo. Ka lissafa daidai kuɗin da kake da shi ka fara daidai. Ba a fara kiwo ko nema da jiran kuɗin albashi ko kuɗin adashi. A'a, idan ƙarfinka na sa kaza 50 ne ka sa kaza 50, kar ka zo ka sa 100 ciyar da su ya gagare ka. Dole ka sami ilimi ko mun ƙanƙantansa domin farawa don kan ai ta tafka asara. Waɗannan biyun abubuwa ne masu muhimmanci. Abu na biyu shine farawa da kaɗan. Idan ka zo ka neme ni shawara ka ce min kana da miliyan 1 kana so ka sa ta a harkar noma da kiwo, abu na farko da zan fara ce maka shine ka fara sa 300 ko 400, ka fara kana koya da kaɗan-kaɗan har kai gaba. Domin afkawa lokaci ɗaya in dai kai ba gwamnati ba ne yana janyo asara ba ƙarama ba. Wannan su ne abu na biyu. Abu na uku, a planning ɗinka ka san me za ka fara da shi. Kar ka zamto cewa kamar yadda ake a ƙauye, wannan karan wani ya ga wani ya yi waken suya ya samu kuɗi, shi ma shekara mai zuwa bari ya yi waken suya ya bar abin da yake. A'a, ka san me za ka fara da shi a harka. Domin harkar noma da kiwo akwai harkoki na cin abinci kala-kala. Kiwon kaji zan yi, ƙyanƙyasar kaji zan dinga yi, abincin kaji zan dinga sayarwa, zan yi kiwon kaji masu nama ne ko kaji masu ƙwai, noman da zan yi na vegetables ne ko na fruit ne ko na kaza ne. Waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci ka san me za ka fara da shi. Abu na 4 shine diversification. Mun ce diversification shine rarraba ƙafa a harkar noma da kiwo. Shine ba a ɗaukan kuɗi a zuba a abu ɗaya gaba ɗaya. Misali yanzu idan ka zo za ka yi noma a ƙatuwar gonarka, ba zan ce ma ka sa tumatir gaba ɗaya gonar ba. A'a, ka rarraba, ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa kaza daidai. Sannan in ma za ka sa su, ka sa su in batches. Haka misali za ka sa kifi ko za ki sa kifi, kina da ƙarfin da za ki sa kifi 2000, to a shawarce gwanda ki sa 500, bayan wata ɗaya ki ƙara sa 500, bayan wata ɗaya ki ƙara sa 500. Za ku san amfanin wannan in kuna bibiyan bidiyoyinmu. Abu na ƙarshe shine kasuwa. Ya za a yi in siyar da product ɗina? Ya za a yi kayan da na noma in kai su kasuwa? Wasu dabarbaru ake wurin tallata kaya, wasu dabarbaru ake wurin siyar da kayayyaki na? In kuka riƙe waɗannan abubuwa guda 5 insha Allahu za a samu nasara, sai a yi ta addu'a. Abu na farko jari, jarin kuma yana nufin jari na kuɗi da ilimi. Abu na 2 farawa da ɗan kaɗan yayin farawa. Abu na 3 me zan fara da shi, me nake so in ƙware a kansa a harkar noma da kiwo, ba in zama komai ya yi mowa nake yi ba, ban san wanne ne na cimmawa ba. Abu na 4 shine rarraba ƙafa. Abu na 5 shine kasuwa, yanda zan siyar da abin da na noma ko na kiwata. Waɗannan abubuwa guda 5 suna da muhimmanci sosai. Ga duk wanda yake buƙatar shiga group ɗinmu, a ƙasan wannan bidiyo insha Allahu akwai link na gona ta WhatsApp group, wanda kuma suka yi registration za mu sa su a group ɗinmu na urban farming. Insha Allahu ga wanda suke kusa da mu garin Kaduna don su zo su yi wasu courses ɗin za su iya zuwa su same mu. Haka wanda za su yi tasowa daga nesa ko ƙungiyoyi na mata ko ƙungiyoyi na manoma ko groups
za mu dinga shirya course akai-akai insha Allahu, na kwana ɗaya, na kwana biyu, na kwana uku. Kuma inda za mu dinga shirya course ɗinmu ga wanda za su zo daga nesa, akwai wurin kwana, akwai komai insha Allahu, akwai wurin aje motoci. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu sa'a. Ku kasance da tashar Gona ta a koda yaushe, ku yi subscription kuma ku danna notification don ku dinga samun bidiyoyinmu a koda yaushe. Tare da ni mai magana Malam Aminu Murtala Gona ta nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.